Bushashen sirri na fahimta asimin ne, kuna imani ke sawa kwa gagane, Fatima sirri ce haske da kuma tatacce, mai girman na dare Fatima ita musamman ce, wuyan da rabi ya yi du a cikin annabin ne, wuyan da na ya yi du a cikin Fatima ne, ɗaya cikin ɗaya a rufai duka kuka gane, annabi shi ya faɗa Fatima ruhinsa sirri ce. Cikin nazari har ma tunani sai da tsaya ne kunkuna da Allah rabbani ka wuce aunawa wani halittu kauni wayar Fatima ta cikin annabi sirri ce lallai al'amarin binta rasul